Shin gaskiya ne soyayyar Hadiza Gabon da Sheikh Pantami? A 'yan kwanakin nan wani labari ya yi ta yawo a kafar sada zumunta cewar Hadiza Gabon ta sha alwashi. Sai ta zama matar Sheikh Isa Ali Pantami, wanda wannan labari ya ɗauki hankali sosai a kafar sada zumunta musamman ta shafin Facebook. To sai dai wata jarida mai suna Idon Mikiya wanda take kafar sada zumunta ta yi wani bincike kan wannan maganar, inda ta gano wani mabiyin jarumar a kafar sadarwar Instagram. Bayan ta wallafa wani gajeren bidiyo daga TikTok tana rera waƙar wani mawaƙin Turanci, sai wani ya yi mata tambaya kamar haka. Wanda ya yi tambayar mai suna Sadiq Gidado ya ce, Hajiya Hadiza Gabon, don Allah menene gaskiyar maganar da ke ta yawo a social media cewar kina matukar son minista Pantami, har ma kina iya barin sana'ar fim idan zai aure ki. Ga dai abun da Hadiza Gabon take cewa. Hadiza Gabon ta ce ba gaskiya ba ne. Sai wani shi ma da ya yi mata tambaya kamar haka mai suna Muji ya ce, a yanzu na karanta wani labarin jita-jita cewa babban burinki a rayuwa ki aure Farfesa Isa Ali Pantami, inda nan ma Hadiza Gabon ta ce ba gaskiya ba ne. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mu ta Hadiza Gabon, inda yanzu za mu sako muku bidiyon Hadiza Gabon inda take bayyana asalin gaskiyar soyayyar da ake yaɗawa cewa tana yi da minista Sheikh Isa Ali Pantami. Amma kafin mu sako wannan bidiyo, ku danna like, sannan ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zaran kun danna za ku samu damar kallon wannan bidiyo na Hadiza Gabon.